yawa amma sai dai mu tsako masu muhimmanci wanda kuma suke so samana rai wanda kuma a ciki su ne ko dalilin su ne muka ga ya dace mu dawo wannan bangare wanda muka ga ko mun gamsu a cikin zuciyarmu cewa tafiya ce wacce take cike da adalci tafiya ce wacce take cike da insabi tafiya ce wacce tafi daidai da dacewa da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abubuwan da zamu yi magana ko zamu bayyana wa ƴan uwa halin da muke ciki mun samu sabani ga shi wancan bangare a halin da muka tsinci kanmu na wannan ibtila'i na ainihin hana sallah wannan shine makasudin dalilin mu na farko da muka fara samun sabani ga mutum kamar yadda wannan bangare dalilan da aka kawo na cewa a dakatar da sallah zukatansu ba su gamsu da waɗannan dalilan ba asali ma nassosin da aka kawo nassosi ne wanda aka sa su ba a mahallinsu ba ba a gurbinsu ba mu ma wannan dalilin ne ya sa muka yi tirjiya muka ja muka ce lallai wannan dalilan da aka kawo ba mu gamsu da su ba ɗari bisa ɗari babu nan da za a yi wa ɗan adam a duniya sama da a bashi da addininsa shine rayuwarsa kuma a kan shi zai iya mutuwa don haka ma Allah ya shar'anta jihadi domin jihadi kowa ya san salwantar da rai amma kuma aka salwantar da rai akan addini domin an yi jihadi ne domin addini ya ci gaba kuma kowa ya san a ƙarƙashin jihadi zai iya rasa tsakansa ashe kun ga kenan za a iya rasa kan rai akan addini haka ga mu ma muka ce to mun gamsu cewa mu iya rasa rayukanmu da dukiyoyinmu da kuma akan wannan addini to mun yi tirjiya muka ce lallai za mu sallah a daidai lokacin da ainihin gwamnati ta sa doka cewa ba za ta to wannan yasa farko yasa tun farko mun gamsu da cewa gwamnati abinda ta yi a hasashen ta na cewa ta yi ne domin kare rayukan al'umma da ainihin dukiyoyinsu sati na ɗaya ban yi sallah ba sati na biyu sati na uku sai gwamnati ce ta buɗe wasu kasuwanni da wasu wurare da ke amma da teyar da kullum muka ce to wannan akwai wani abu a ƙasa ba wai an yi haka bane kawai domin a kare rayukan al'umma ko wani abu da ke karkashin haka da akwai shi shi yasa muka ja bayan muka ce za mu sallah bayan mun yi sallah a sati na ɗaya sati na biyu sati na uku to me zai faru sai ya zamto waɗancan ɓangaren da muke tare da su sai muka fara fuskantar ƙalubale iri-iri suna jifa mu da maganganu cewa mun yi haka ne domin mu nuna mutane mun fi kowa ikhlasi ko mun fi kowa imani da sauran maganganu daban-daban al'umma da suka yi da ba mu goyon baya domin su ma sun gamsu da abin da muka gaya musu na dalilanmu da hujjojinmu haka cikin ikon Allah muka samu masallaci wani bawan Allah ya sadaukar da wurin shi mu zo mu yi sallah bayan mun zo muna yin sallah wancan ɓangaren suka koma suka izo wuta suka ruro shi suka an gizo shi ya zo ya tashe mu ya ce mu ba shi wurinsa tare da cewa mu suka fara nema mai masallaci mu ne nema mu zo mu yi sallah amma da waɗancan ɓangaren suka je suka izo shi aka zo aka kwace wannan wuri bayan an kwace wannan wuri sai zan tuwa nasara ce ta ƙara domin a ka'ida addini shi yayin da wani abu aka gawara wani abu da wani abu sai a fitar da wata fa'ida da wancan abin ya faru sai ya zamto nasara ce muka samu daga ciki a ranar da aka kwace wurin a ranar wani bawan Allah ba a yi awa uku zuwa huɗu ba ya ce shi ya sadaukar da wurinsa mu je duk abin da za mu ya mallaka mana mu je mu yi to alhamdulillahi muka zo muna yin sallah a cikin shi wannan bawan Allah da ya bamu wurinsa haka suna ganin cewa an kwace wancan wurin kamar za mu samu bayani kamar za mu samu nakasu ne sai ya zamto kuma nasara ce al'umma da muke samun goyon baya sai suka nunku wannan ba sai ya ƙara ɓata musu rai maganganun da suke mana na ɓatanci suka ƙara ninka daga ciki abin da suke mana magana shi ne a wannan hanyar da muka ɗauka ita ce hanyar da Khawarij suka fara cewa suna sabawa shuwagabanni suna kafir da shuwagabanni a kan laifin da bai cancanta a ce an kafir da su ba sawa'un kafirci a shugaban nan na siyasa ne ko kuma na addini sannan suke ce mana mun ce duk wani malami
da yake biyayya ga gwamnati ba za mu bi shi sallah ba, domin yana yin biyayya ga gwamnati, mana shi gwamnati yake bautawa, mu kuma mun ce Allah muke bautawa. To bayan wannan suka yi ta yaɗa waɗannan maganganu, bayan haka suka zo suka ga wannan mutane ba su fahimci wani, saboda yanda yawa ma in ka ce musu Khawarij ba su mai tarihin Khawarij, saboda muna awamin na suke samu suke kawo masu ilimi ne, suka san waye Khawarij, waye Khawarij ga kuma irin akidarsu. Sannan suka zo suka ƙara mana cewa mu ɗan boko haram, a wannan dalilin suka dinga yaɗawa mu ɗan boko haram. Wannan ya sa mutane sun gamsu da tafiyarmu da kuma abin da muke gaya musu, mutane ba su ji waɗancan abubuwan da suke faɗa ba, suka ci gaba da ba da gudunmawa wadda suke badawa. Bayan sun ci mana ɗan boko haram, mutane dai duk ba su kula da wannan ba, suka zo suka ce mana ‘yan tawaye, mu mun yi wa gwamnati tawaye, mu mun ja da ja da mun yi ja'in ja tsakaninmu da gwamnati. To Allah aƙalli dai dalilan suna da yawa, ko in ce abubuwan da yawa, a takaice wannan shi ne a game da wannan gaba, dalilan da ya sa muka samu saɓani da waɗancan ɓangaren. Dalili na biyu shi ne matsalolin shugabanci da wacce tafiya take da shi. Allah ya jarabce mu da waɗancan mutanen da muke tare da su. Magana ta gaskiya, akwai matsaloli masu tarin yawa wanda wannan matsalolin su ne suka sa tafiyar sunna ta samu dabaibayi, ta samu tarnaƙi, ba ta kai ga inda take so ta kai ba. Daga cikin su waɗancan matsalolin na shugabannin da muke tare da su shi ne, na farko dukkan wani in dai ba su bane ba to a banza yake, ma'ana sun ɗauki tafiyar sunna, sun kudindini ta, sun tusa ta cikin aljihunsu, su kaɗai ne suka iya, duk wanda ba su ba, duk wanda ba su bane iya ba, su kaɗai ne suke da kyakkyawan ra'ayi. Duk kyakkyawan ra'ayinka da tunaninka in ka kawo in dai ba ya daidai da manufarsu ba, wannan abin komai ke shi ba za su kalle shi ba, ballanta ma su karɓi shawara a kanka. Duk ƙoƙarinka da jajircewarka wajen ba wa addini gudunmawa, wajen ba wa sunna gudunmawa, matuƙar ba ka cikin wannan klik ɗin nasu, to a banza kake, za su yi ƙulle-ƙullen da za su fitar da kai, a ƙarshe ma su haɗa maka da sharri, da za su yi maka mummunan fenti, al'umma su kasa fahimtarka. Sannan bayan haka akwai son zuciya iri-iri daban-daban, wanda wani abin sirri ne, ba za mu bayyana shi a nan ba, saboda shi ɗan adam ne ya kuskure, ƙoƙari kake ka rufe mashi kuskurensa, ka a samu ittifaqin aura. Waɗannan game da abin da shafi matsaloli nan na shugabanci. Abu na gaba shi ne rashin ci gaban tafiyar sunna a yankin. Alhamdulillah da yawa daga cikinmu nan matashi irina ya taso ya samu sunna, ta kafa da kafafuwanta a yankin. Amma abin da zai ba ku mamaki shi ne, har kawowa yanzu da muke magana nan, tafiyar sunna a garinmu ba ta da fili daidai da dama ɗaya. Fili dama ɗaya ba ta da shi. Nata na kanta, wanda sunna ce, majalisun sunna ne samu da shi, babu. Har wancan ɓangaren ba makaranta. Gurin nawa yake? Gwamnati ce daban. Ba majalisi ne na Ahlus Sunna suka samar da shi da azuzu. Ba makaranta, ba masallaci. Makarantar da muke fili ne na wani bawan Allah ya sadaukar, ake koyarwa ake karatu. Da aka samu wurin ya yi kaɗan, sai muka attachin da firamare ta garin. Akwai firamare Islamiyya ta garin, sai muka je muka ara a wajen gwamnati. Muke zuwa idan gwamnati sun tashi, mu kuma da yamma sai mu je mu karatu. Fili ne na gwamnati, kun ga wannan ba za a ce sunna ce ta samu da shi. Sannan masallaci hakimi ne ya bayar da kyautar fili, kuma wasu mutane suka ba da gudunmawa aka gina wurin, kun ga wannan ba za a ce sunna ce ta samu da shi, domin kyautar shi ma aka bayar. Sannan babu wani majalisi da ake koyarwa wanda sunna ce ta samu da shi. Bayan haka a wannan shekarun kawowa yanzu, majalisi na Ahlus Sunna ba su samar da daidai da hafizin Alƙur'ani kwaya ɗaya ba a duk wancan tafiya. A wancan majalisin ba za ka samu mutum ɗaya da za ku yi minti biyu zuwa uku da shi kuna magana da Larabci, ya san me ka faɗa,
ya san abin da zai baka amsa. A wancan wurin ba za ka mi mutumin da ya haddace maka daidai da arba'un nawawi ba. A wadancan shekarun da aka dauka ba za ka samu mutum kwaya daya wanda zai maka bayani da za ka gamsu ba, ko da kitabun tauhid ne ma na Muhammad bin Abdul Wahhab. Ba za ka samu mutumin da zai maka bayani ka gamsu ba, ko da sira na khulasatun nur na ko da take ce a wancan tsawon shekarun da aka tare da cewa mu da Allah ya hada mu da ku kowannen mu nan a waje yayin karatu. Mun je mun yi karatun allo, daga baya muka zo muke karatun zamani, muka hadu da ɗan uwa da kusan waɗannan fuskokin kusan duk na san su. Ni na zauna a kaɗan ne daga ciki ban san su ba, na zauna a Naibawa. A yanzu haka ina can niki da iyalina, kuma ina cikin halartar musabaka ta ƙasa da ta jiha. Muna da tare da manya-manya, misali inda ne ka tun alorijiyar da mu Malam Abubakar Kandahar. Tun muna ƙanana muna kulawa muke zuwa masallacin, malamanmu suna zagin mu suna koro mu, mun san shi tsohon sani, mun san irin da hawarsa. Sannan kuma wasu daga cikin wannan dattijan na san shi a fuska, amma ban san ainihin inda na san shi ba, da kuma waɗanda nake ganin su a wurin musabaka, saboda mun zauna da alƙalan musabaka. Malamina shine barista Gwani Mukhtar, shine malamina. Na yi karatun kira'a huɗu da shi a wurinsa, na yi warshu, na yi hafsu, na yi ƙanun, na yi dori. To alhamdulillah, a taƙaice irin waɗannan cikas da muka samu, kamar da na gaya muku, mu a waje muka yi karatu, da waɗannan sauran ƴan uwana su ma a waje suka yi karatu, ba a wannan majalisar aka kinkishe su. To wannan matsaloli kenan game da abin da ya shafi waccan tafiyar sunna. Cigas abu na gaba shine ƙoƙarin kawo sauyi da cigaba da tafiyar sunna, shine abin da muka hango muka yi ba cikin ƙoƙari da ƴan uwa da suke ba da gudunmawa. Wasu daga cikinsu ba su zo sun samu halartar wannan taro ba saboda kugarruka. Mun yi bakin ƙoƙarin mu wajen kawo sauyi. Daga cikin abin da muka yi ƙoƙari kawo sauyi shine yanzu mun dasa makaranta ta mu da za mu fara koyar da yara, wanda za mu tarkizo su akan abin da ya shafi da Qur'ani da kuma sauran ilmai wanda ya shafi addinin Musulunci. Makarantar mun samar da ita a daidai wannan gabar da muka samu, daga rabuwanmu da saɓaninmu da su kawo wayar da muka samar da wannan makaranta. Sannan daga rabuwanmu da su kawo wayar da matsalolin da muka fuskanta shi ne muka ce za mu samar da masallaci namu da kanmu. Muka fara sa gidauniya, alal aƙalli yanzu muna da kuɗi sun fi dubu 150 wanda muka tinkara za mu sai samu fili namu na kanmu da za mu gina masallaci. Sannan bayan haka, daga dai wancan lokacin kawo wayar da muka samu waɗannan nasarorin, akwai mutane da yawa da suke ta ƙoƙarin sun yi hailatin za su iya ba da ma filayensu domin a ainihin ci gaba wa addinin Musulunci. Daga wancan lokacin kawo wayar da muka samu waɗannan sauyuka, daga ciki gaba ta gaba shine dalilin da ya sa muka yi sha'awar mu zo mu haɗu da ku domin mu ba da damar gudunmawar da kuma irin shawarwari daga ɓangarenku domin mu yi wa addinin Musulunci hidima. Daga cikin dalilan da muka yi sha'awa shine wannan abin da ya faru na wannan datsin na hana sallah. Mun ji malam irin gugurmar da ya, wanda kuma alal aƙalli dukkan mutumin da yake da ainihin kyakkyawar fahimta, Allah ya haskaka zuciyar shi, zai ga malam gaskiya shine kyakkyawar daidai, ra'ayinsa shine abin da ya fi kama da daidai. Wannan ya sa ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, muka ga cewa ashe muna da magabata, domin abin da mu ake kallon mu shine duka yara ne ƙanana, yara ne ƙanana, yo ina suke da hankali, yo ina ma za a je a zauna a tattauna da su. Amma sai muka ga malam can yana irin wacce gwagwarmu, sai muka ce alhamdulillah ashe muna da magabata, muna da madubi. To wannan ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka ga 100% muka ce za mu zo mu yi wannan tafiya, za mu mara muku baya. Abu na gaba shine irin makarantu da muka san cewa an samar da shi a ƙarƙashin wannan tafiyar. Mu muna yawo gari-gari, muna zauna a jihohi daban-daban, muna gani irin asar da ita wannan tafiya ta. Wannan ya ba mu sha'awa cewa lallai mu zo mu ma mu samu gudunmawa
kuma mu bada ta muke gudunmu ma dumewa addini musulunci hidima. To kadan daga cikin ainihin abin da ya ba mu sha'awa yazo ni wannan tafiyar daga ciki shine wannan magana ta gaba ita zan ce kamar nema ne daga gare mu wani abu ne muke da bukata idan Allah ya sa wannan majalisi ya kalla kuma yana da ikon yi mana wannan alfarma cewa akwai daurin auren ɗaya daga cikin dan uwanmu wanda yake ba wa wannan tafiya gudunmawa muna tare da shi. To kuma dan mu nuna wa mutane yankinmu ga tsagin da muke son idan wannan majalisi mai albarka ya ga yiwuwar zai iya samun mata wani malami da za a je a yi wani muhadara ko da ta awa biyu ce ko makamancin haka domin mu taya shi wancan ɗan uwana mu farin ciki. Abu na gaba kuma waɗanda suke tare da mu su ƙara samun ƙarfin gwiwa. Abu na uku kuma shine waɗanda suke mara waccan munanan maganganun su gane cewa yanzu fa ga tsagin da muke da shi. Wannan ma kaɗai aka yi mana wannan kariya ce muka samu. Da haka muke roƙon wannan majalisi mai albarka idan Allah ya sa mun samu ainihin wannan korafi na hukunci wannan roƙo namu ya shiga muna roƙon wannan majalisi mana ainihin wannan taimako. Na? Bikin Juma'a ce ta sama ba wannan Juma'a mai zuwa ba. Juma'a mai ta sama. Alhamdulillah. Masha Allah wannan takaici shi ne abin da muke kunshi da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan dan uwa namu da jawabi da yayi Allah ya kara maka albarka. So kamar yadda kai wannan bayani za ku ga cewa ita shiriya Allah yana shiryar da mutum ta inda ma bai taɓa tunani ba. Amma gaskiyar magana wanda suka raba ƙungiyar nan suka ƙibin National Headquarters Jones ku je ku bincika da kyau za ku ga duniya ce ba wai aƙida ba ce. Kuma a dalilin rabuwa da ƙungiyar sai suka raba mutane da aƙidar izala. Aƙidar izala shine mun rabu da al'umma ne mun kafa masallatanmu saboda shirka da ake. Wannan shine dalili. Ba wai ilimi muka ci ƴan ɗariƙa ba da sauran mutane, a'a. Yanzu misali a jihar Kano dab da azumi sai da aka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fili kuma aka zage shi, aka zage Allah kuma duk da hukumar shi a hizba ta yi kokarin kama. A irin waɗannan dalilai na ƴan ɗariƙu Sheikh Ismail Idris yace kowane ɗan izala a garinsu su taru su gina masallacinsu na tauhidi. Wannan shine dalili. To za ka ga wancan tafiya sai suka zo suka ce an fi zafi angels kaza ƴan ɗariƙar mai ku bi su ko ku ci yankansu ku yi kaza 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 ai dai baka yadda baka yi ko to akwai abin da ya haɗa ku la ilaha illallah ina la ilaha illallah ta haɗa ku bayan sun ce shehu ma Allah ne. Ha? Ba ku ji wani waƙa ba? Wani na cewa baba uban Allah in yasi baba uban Allah in ya baba uban Allah tsokana Allah fa an tsokana Allah. Ni ina ganin da ka ce Allah yana da uba gwara ka ce yana da ɗa in fa da sauki domin yana da ɗa to ya fi ɗan amma yana da uba to uban ya fi shi ko in ma fa akwai ba. Amma duk da haka lokacin da suka ce Allah yana da ɗa sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce in yaquluna illa kadhiba ya ce ƙarya suke mu ta ya za a ce Allah wama yanbaghi lahu wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Eh bai kamata a ce Allah yana da ɗa ba ko
to irin waɗannan abubuwa sun wulakanta aqida ba su da aqida kwata-kwata dalilin ma kafa izala sun barka bayan wannan sun dora neman duniya sun abin nan kudin makamai ya nuna abin ya nuna gaskiyar izala Sheikh Muhammad Sani ya jingira Allah ya mishi da wannan kudin kishi baya so din Najeriya an sani amma Kabiru Gombe ya shigo Freedom ta Kaduna yace sun karbi kudin amma gini aikin Allah suka yi kudin jini amma ya gina masallaci inna tare da ya san inna Allah ta'ala wala yaqbalu haka ne ko to matsalar kudi a dalilin ta suka sai da addinin su kuma amma kullun sai su ce su ne ahli sunna abinda suke fada kenan saboda haka maganar ma mallan ya kafe ayi sallah karaman magana ce karama ce akan dalilin kafa izar dama din mai tauhidi ba dole ya tsaye sallah ba ya jama'a yadda za ku gane sallah da musulunci tamkar ka dau jikin mutum mai rai to in ka dau mutum mai rai to ka dau numfashi kuma ka dau rai rai zai rayu ba numfashi zai yu to haka addinin musulunci musulmi ba zai rayu ba babu sallah kuma za ku gane yanda za ku gane sallah kamar numfashi take da rai a yaki ba a ce ka bar sallah ba kuma sallah ma jami a zaman gida ba a ce ka bar sallah ba hasali ma a jinya ba a ce ka bar sallah ba a lafiya ba a ce ka bar sallah ba a tafiya ba a ce ka bar sallah ba a zaman gida ba a ce ka bar sallah ba in akwai lokacin da za a ba da uzuri da lokacin yaki sai a ce an dauke wa musulmi sallah amma a lokacin ba ma wai sallar ba jami'i ma ba dauke musu ba a lokacin yaki fa kaga mutuwa kake gudu to a lokacin da ake fille kanka lokacin ma ba a yadda ka bar jami'i ba sannan akwai wani ilimi da suka boye lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo madina ya kaura ya tarar da madina ana annoba annobar zazzabi lokacin da ake annoban nan ta kama sayyidina abubakar Allah ya kare da gare shi ta kama sayyidina bilal Allah ya kare da gare shi da wasu daga cikin sahabbai wanda har ma bilal Allah ya kare da gare shi yakan ce ko za mu kai gobe a wannan jinyar kuma annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yake cewa wanda ya daure a cikin ku yayin sallah a tsaye yafi wanda ya a zauna lada a wannan jinya ce a wannan fa annoba ce to in a lokacin annoba ana barin sallah to me yasa a wannan lokacin ba bare ba sannan bayan wannan annobar har annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar rayuwarsa ba taba yin annoba ba a garin Madina bare a ce an rufe masallatai sai lokacin sayyidina Umar Allah ya kare da gare shi aka yi annoba inda aka yi annoban ma a ainihin wato abin nan ce Emawas wani kauye ne Emawas yana tsakanin Baitul Muqaddas da Ramallah to wannan annobar da aka yi a kauyen to a kun san Isra'ila ta yi boda da Syria haka ne ko to a lokacin shi abin nan Abu Ubaida da shi da Mu'az dan Jaba su ne shugabanni a wannan guri a wannan lokaci sai zaman annoban nan ta yaɗu ta kai har can lokacin da annoba ta kai can sayyidina Umar ya zo zai taho nan can sai aka gaya masa akwai annoba sai ya koma cikin sahabbai wani ya ce ya amirul mu'minina za ka gudu ne ka guje wa kaddara sai yake cewa a zan gudu daga wata kaddara zuwa wata kaddara tunda ai in an annoba idan ane a gari ba yadda ka shiga ba in ane a garin ku kuma ba yadda ka fita ba saboda haka ba za mu zo mu shiga ciki ba tunda akwai a ciki ku kuma ba za ku fito ba to amma kuma bai nuna sun bar jami'in sallah ba bai nuna sun bar juma'a ba dan nusus suna nuna ma a lokacin huduba Abu Ubaida Allah ya kare da a gare shi yake cewa ya Allah ka ce duk wanda ya mutu a annoba a huduba fa
shahada yi ya Allah ina neman rabona kuma Allah ya karbi rayuwarsa sannan Mu'adh dan Jabal Allah ya kare daga gare shi yazo ya fara shi ma yayin wannan hudubar yace ya Allah dan uwana yayi mutuwar shahada annoba ni ma yanzu da zama amirul mu'minina ya Allah ka karbi rayuwata ka bar rabona a lokacin Allah bai dora masa ba sai ya dora wa wani dansa da ake kira Abdurrahman Allah ya kare da gare shi dan Mu'adh bin Jabal sai Allah ya karbi rayuwarsa annoba bayan cewa Mu'adh dan Jabal ya kamu da wannan annobar ya rasu to wannan hujjar tana nuna mana waɗannan su gidadawa ne shi yasa suke hudu ba su yi sallah har suke cewa Allah ya sa su mutu annobar ma idan annoba za ta hana za ta zama shahada a gare su to saboda haka idan zan je masallaci na mutu a dalilin annoba a dalilin zuwa na masallaci shahada ce saboda haka ƴan uwa musulmi waɗannan maganganu duka sun wuce sun ji kunya domin an bude masallatai lokacin da annoba take tsakiya General Buhari ya bude yace a bude masallatai Gwamna Ganduje yace a bude masallatai kuma a ce muku ku ƴan tawaye ne to dama da irin wannan maganganun suke yi wa duk wanda bai bi su ba sharri amma da Allah dabi'a ku ce ku yi wa gwamnati tawaye kun ce ku yarda da gwamnati ba Sheikh Sani Haya Jingiri ya ce bai yarda da gwamnati ba mu a nan Kano mun ce ba mu yarda da gwamnati ba amma zamu ga mata gaskiya ba na manta a wa'azzukana ina cewa duk gwamnan da ya bude masallaci yace ai sallah Allah ya mishi albarka nace duk gwamnan da ya rufe masallatan jihar sa ya Allah kai mana maganin sa mun yi wa'annan maganganu kuma wannan bai kuma ai koda shugaban wanda suke cewa ku kawariji to sunan a ce muku kawariji me asalin kawariji me asalin su kawariji ai su ne mutanen da lokacin sayyidina Ali ake rigima da mutanen sayyidina Usman da munafukai suka hada ko me isa aka ce musu kawariji saboda lokacin da aka ce ai sulhu aka turo Abu Musa al-Ash'ari ko da gefen sayyidina Usman ko da gefen sayyidina Ali wanda yake Abdullahi dan Abbas ko aka zo za a yi sulhu to wannan sulhun sai wasu kuma suka dau bakin ra'ayi cewa ya za a yi a ce mutane ne za su sulhunta mutane ba kitabullahi ba sai suka ce su sun fita ma daga mada a ga sayyidina Ali shine ake kira ai karaju anil Ali sai aka ce musu kawariji ko to me ya hada wancan magana da wannan magana me alakar su sannan magana kawariji ba kwa magana bin alkur'ani ba kwa magana bin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam dan ka ce kai ba za ka bar sallah ba shine ka zama kawariji to su kawo hujja a tarihi inda aka ce wanda dai ya ce shi ba zai bar sallah ba a duk yanayin da yake ciki kawariji ne sai su kawo hujja saboda ka irin wannan jifan mutane da miyagun maganganu da sharri da kazafi dabi'a su ce kuma duk wanda ya ce maka kai dan ta'adda ne in aka ji aka bincika shi yake mu'amala da ƴan ta'adda duk wanda ya ce ma dan ta'adda wallahi in aka bincika shi ne dan ta'adda ba da banta Sheikh Abdulhawa Abdullah yayi magana yace yayi wa Sheikh Sani Haya Jingir nasiha a cikin maganganun sa sai ya nuna wai malam wai yana fito na fito da gwamnati shine ne masa raddi yana nan raddi ko a ciki nake cewa shin Sheikh Abdulhawa ya zo ya tada izala kungiyar ta'addanci ce tunda zuwa sa Najeriya ya zo ya tada ita ana rigima da ita nace Sheikh Sani Haya Jingir dattijo kuma shi alama ce ta zaman lafiya bai taba umartar mabiyansa ai tashi hankali ba amma fa malam baya yadda kuma a saba tauhidi baya yadda a danne hakkin Allah wallahi kowa zai gaya masa saboda haka ƴan uwa musulmi wannan abu ba wai dan malam ya ce a zo a yi sallah su sun ce ba su yadda a yi sallah kar ku taho dan haka ku taho dan tsare tauhidin ku taho dan komawa asalin tafiyar kuma ku taho dan girman Allah kuma ku taho dan ainihin san musulunci kuma abinda muke gaya muku shine su da kansu a yanda suke din tasubuhum jami'a wa qulubuhum shatta saboda me saboda ba Allah ne
yasa suka ware kungiyar nan ba. Dan haka Allah ya muku albarka. Allah Ubangiji ya hada mu akan gaskiya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Kuma kamar yadda ake fada zancen a ce muna yi wa gwamnati tawaye mu ba mu yi wa gwamnati tawaye. Ba ƴan tawaye bane. Malam baya yi wa gwamnati tawaye. Kuma ba ku yi wa gwamnati tawaye ba. Kuma babu inda ganduji mu a Kano yace a rufe masallatai babu. Dan ran da zai magana zai bayani ina gurin fa. Cha yace lura da abin da ya faru din nan. To mu rufe za mu rufe jihar Kano sati daya. Kawai abin da yace kenan. Wallahi bai magana masallaci ba. Su waɗancan su suka yayata. To manufar magana sa hadda masallatai ba ta shi ba bai faɗa ba fa. Aka ringa ƙara masa abubuwa. To a takaice ƴan uwa musulmi yanzu waccan mas'ala ta wuce ko bata wuce ba lokacin da ganduje yazo yace ai idi kuma a ci gaba da juma'a a sallar su har yanzu sun bar sallar sun batta ta zauna lafiya cha suke cha su ne malamai saboda haka wanda yace ai sallah yanzu jahili ne ba ilimi bane kenan a bar sallah shine ilimi a wulakanta sallah shine ilimi to haka ƴan uwa musulmi wannan fahimta ce Mala Ibrahim Kalina ce wa fahimta fuska ko to mu fahimtar mu shine sallah ba a wasa da ita ko kuwa kuma fahimtar mu sallah ita ce babbar hanyar da zamu gamu da Ubangiji subhanahu wataala akwai hadisi da yake cewa kasamtu salata baini wa baina abdi na raba sallah tsakanina da bawa na idan bawa yace alhamdulillahi rabbil alamin sai yace hamidani abdi ko arrahmanir rahim ko maliki yawmiddin ce majjadani abdi ko har dai karshen aya duk abin da ka faɗa ubangiji yana wata magana da Allah ka rabu da wannan abu eh ka rabu da alakarka da ubangiji aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajidun sai aka ce ba za kai ba sannan kaman yanda faɗa a tarihi babu wata kabiya da ta faru altatafan musulunci da aka ce a bar sallar juma'a babu wata kadiya a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ko sahabbai ko tabi'ai ko tabi'i tabi'in wallahi babu amma malamai mu'assirun zaka iya samun fatawoyi to dole ne dauka fatawar mu'assir da abinda bai zo a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ba da sahabban shi Allah ya kare da gare su bai zo a zamanin ainihin tabi'ai ba bai zo a zamanin tabi'i tabi'ina ba dole ne in dauka fatawar taka ba dole bane kuma bari in ga muku kun ga matsalar sallah din nan matsalar sallah din nan wato babu mai girma masallah wallahi sai mai imani kuma da suke cewa kwararru ne suka bada fatawar a rufe masallatai sai ya kamata a kawo mana CV na kwararru CV din kwararrun a ce shine wane ga tarihin ilimin sa na addini ga kuma tarihin sa kuma ga ma addinin sa wallahi wanda suka ce a rufe masallatai har yanzu ba a ce wane bane na dare ba General Buhari bane wallahi Buhari da kansa ba shi yake a rufe masallatai ba ko su ganduje da sauransu haka dai aka ce wai a rufe to waye yace yace haka aka ce su ma na can waye yace a rufe masallatai yace haka aka ce in ka gure sai a ce World Health Organization su ma ƴan hu sai su ce mu ba a fahimce mu ba da akwai lokacin da hu din suka yi wani rubutu suka ce ai mu ya abinda muka lura da corona din nan cuta ce kaman mura kaman waye in ma ba a saba da ita ba to ba za a zauna lafiya ba gwara ma a fito a hakan a ringa rayuwar saboda haka yanzu waye ya ce a rufe masallatai wallahi ba wanda zai baka ansa nan a Najeriya shedan ne ko ba shedan ba ne to sai aka samu wasu malamai suka ce su kuma suna goyon bayansa har ma wani a nan yana cewa ni dai ba zan kashe mutane ba saboda haka ni ne limami na masallaci kaza a cikin birnin Kano nan ni daga ina sanar da al'umma na rufe ba zan zama sanadiyar mutanen mutuwar mutane ba yana rufewa kuma ya tafi unguwarsu aka yi ta jana'iza
ba a masallatai ba ko an rufe kuma ba a taba mace mace a Kano ba sai da aka rufe masallatai ran da aka rufe masallaci satin aka jana'iza da ba taba yin irin ta aka zo ana ta mace mace ana ta mace amma fa an rufe masallatai kun ga ba laifin masallatai ko sai aka zo aka ce a bude a idi a bude a fara juma'a tun daga ran nan kuma Kano ta samu lafiya tun daga ran nan fa har zuwa yau muka samu lafiya saboda haka ashe masallaci ba guri ne na samun cuta ba wasu na nan inci bibbiyu sai ga wanda ya tsaya a nan sai wanda ya tsaya a can wai sahu ne to ba sahu musulunci bane sahu ne na shedan a kun manta cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa latasawunna sufufakum aw law kalifanna allahu bayna qulubikum kuma wani guri na cewa suddul kharab ku ciccike kofofi kar ku bar wa shedan hanya yanzu da Allah ran da kai ka tsaya nan haka wani ce tsaya can in shedan ma yana da mata da jika ba za su fice ta tsakanin ku su zagaye wata nan su shigo ta nan su buta nan su yi wasa da ku yanda kuke wallahi shedan ma dariya yake mu na ɗaya yanzu ka kalli wanda suka yi haka wanda ya kalli haka ko inda yana da ilimi na addini ya kalli wanda suka yi haka farko zai ce ai wannan ayar nan ta hau kan masu irin wannan sallar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daidai ku sahu su kuma wannan ɗaya can wannan ɗaya can sai a ce falyahzarul ladina yukalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum to ran da kuka yi irin wannan sahun masifa ce ma za ta hau kan tunda kun sabawa sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasa wata nasiha ta nake cewa da ku yi irin wannan sallar ku tafi gida kar ku ko tunda ba sallar kuke ba haka aka ce ku yi ba ya ce sallu kamar ra'aytumuni to haka yace ku yi sallah har Saudiya haka suka ringa yi sai sun je ranar kiyama za su gaya wa Allah waye ce su yi irin wannan sallar wa suke koyi waye magabacinsu a wannan sallar فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ وَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ ني داي داني irin wannan sallar da wallahi gwara din tafiya ta gida na san ban yi ba saboda haka ɗan uwa musulmi irin wayannan abubuwa abin da aka gaya muku ku yi hakuri latiflu wannan fi amwalikum uskum wala tasma'unna min alladhina kafaru azan kasira za ku ji cutarwa iri-iri za ku ji sunaye iri-iri yanzu kawarij to ko amman kharastum gabar ga kuka fita tunda sun ce kawarij sai ka gaya mana wa hasali ma yanzu ita wannan gwamnatin ta demokradiya ba sun ce su ba ta addini ba ce ba gwamnatin musulunci ake samun kawarij ba su wayannan su da kan suka ce gwamnatinsu na secular ne sai aka mu musulmi ne muna zaune daruratan karkashin irin wannan tsari kuma ba za mu fita a cikin da ba ta musulunci ba mu musulmi mu muka jawo in ƙuri'a ita take bada matsayi yanzu mu musulmi yawan mu a Najeriya bai kai mu dangwala ƙuri'ar wa mu yi shari'ar musulunci ba bai kai mu dangwala ƙuri'a mu zaɓi gwamnati tsari na musulunci ba ya kai to amma tun da bai niyya yin shari'ar ba to shikenan mu zauna har mu je mu gamu da Allah amma ɗaiɗaikun mu mu ɗabbaka shari'a a kawunan mu a cikin gidajen mu ai shari'a ba wai yake hannu jefe mu kawai wannan har hudud ne amma shari'a har a tafiyar ka akwai shari'a a kallon ka akwai shari'a a cin abincin ka akwai shari'a a zaman ta kewaka da iyalin ka akwai shari'a a kasuwancinka akwai shari'a a makotarka akwai shari'a duk abin da kake tunani na rayuwa akwai inda shari'a ta ce maka ka so su yanzu idan an ce shari'ar musulunci abin da yake fara zuwa kansu shine jefe mutane fille kan mutane shine kawai a ransu to daga kullun negative abu suke kawai ba sa kallon ci gaba na shari'a so daga ƴan uwa musulmi da sunan Allah a madadinmu gaba ɗaya mun karɓe ku a matsayin local government ta kaba ko? Kaba local government ku ne wakilan ƙungiyar jama'ati izalatul bid'a wata mata sunna mai headquarter a Jos karkashin Fadilati Sheikh
ai Muhammad Hassani haya jingir kuma ku zama masu da'a ku zama masu zaman lafiya ku zama kuma masu biyayya cikin abin da zai saba wa Allah da manzonsa kuma kar ku zama masu tashin hankali idan abu ya kai ya kai kuka ga abin ya kai ya wuce iyaka wani ya zo zai tada hankali ku shigar da kara da akwai cin mutunci da za a yi wa wani dole a kai kara yanzu ran da suka zo suka maki mana a cikin ba mu ce ku je kurama ku je ku shigar da kara mu ma za mu shiga wallahi yadda jininsa aka zubar sai mun baki kuma ku tsara majalisar malamai ku tsara majalisar gudanarwa ku tsara majalisar agaji kuma da Allah ba mu Allah ta su shi darakta yau da sakwai na kwan ba ko gina ƙunganan yadda sa can hagun ko? Dalilin mu haka saboda kada wani irin wa'ancan din ya je tafka tsiya yan agaji ba shi yan agajin izala ne in aka zo aka ce yan ayyamci mai wani a yana nan ya ɗin sun aka ce a dama ya ce to ba nan ba ne don ga'in kawai don a fahimci mu da su domin mai saboda mu kaga wannan ba Allah ka ce masa ya je ya haji operation to ka'idar mu shine in muka ji labarin ya ɗau jakar alhaji an ba shi dada ya karɓa to ya sauka daga wurin shi ka'idar mu ce to amma su suna karɓa na goro ba ɗaya ba ne to kun ga ai akwai bukata a lalabe ko to shi yasa namu a can kun san me dalilin mu saboda din kafuwar izala a haka yake da aka rabu ne mu koma dama ai dama an shi Annabi sallallahu alaihi wasallam komai nasa zoban sa a dama wai a baka duba ba da kyau wallahi yasa zobe a dama yasa zobe a hagu kuma lanyat ka dauko shi da me da dama sai ka makala shi ko ko ba da dama muke karba ba yanzu daraktan agaji ne girma daraktan agaji ne zo yace na baka rank ko kai haka ko to sai zo zai baka da me za ka karba to kana bai da dama sai ka ce to in ga makala sai ce to ko ku zai iya yin haka ko ba zai iya ba in ya karba sai haka sai haka sai makala haka ne ko yan agaji su na au da na shine za a lalabe in ba haka ba mai wannan din anan zai je ta ko ta tsiyar kuma na ku a abin nan ta wani barawo a wajen aka biyo shi a barawo barawo to kai da ba barawo ba ina za ka da gudu wani shi kuma ya taho haka shi kuma barawon daga kasuwa an biyo shi ana barawo shi kuma wanda da ya gan shi sai juya da ya gan shi an biyo shi sai juya shi kuma ɓarawo sai ya ringa cewa wancan din jama'a ɓarawo shi can suna cewa wannan ɓarawo shi kuma wannan yana cewa wancan da suka kwana kun ga ba a gano jama'a ko daga shi sai shi sai ki sa jama'a ɓarawo in ji ɓarawon fa wani ya fito daga can ya sa sanda ya maki ya maki shi na gaban fa sai da wa'annan suka yi kwana shi duni ya shiga wani lungun ya gudu sai da suka zo ai ba wannan ba ne to dole a ringa samun bambanci haka ne ko saboda muna mu ga inda yake da amma cin asalin agajin izala zauna asalin shi ko darakta a nan dama yake da suka yi wani abu mu kaza saudiya ba a nuna ma a saudiya sun ba mu kuɗi ba ba a yi menene ba har ma ba yakubu musa yana cewa ko rediyo kamar wannan ba mu da ita a kungiya akwai motoci ba amma yace ko rediyo kamar wannan wai kungiya ba ta mallaka ba saboda rashin iya shugabancin Malam Ismail Idris abin da ya faɗa kenan a wannan lokaci to a takaice a wannan lokaci suna ballewa sai suka ce to yanzu ya za a yi ta dole mu bambanta da su to ya za a yi mu dadala dadana fa ko ba mun fashi mai kyau ba a lokacin sai kowa ya koma ya koma ya koma za ka ce na bi fa to ai sallama ɗaya suke sun ce wai wai Malam Abubakar Gumi ya ce su sallama ɗaya to mu juya ne biyu kaga ita ma wai ba don sunna akai ba wai an yi ne wai don a bambance da wa wai da angels kaga ba yi shi ikhlasan lillahi ba ko amma idan mun je saudiya muna kyamar waɗanda suke sallama biyu su dai su wane ne
to amma in dan wannan manufar ce in ka ji mutum yana sallama biyu to abin kyama ne tun da ba dan Allah ya ba irin waɗannan abubuwa dai gasu nan da yawa Allah ka sa mu cika da imani amin kuma kan mu da ka ta rigima tare mu aiki da awa mutane suna bukatar wa'azi bai ga sunan suna jira hukuma da mai kokarantar da su haka ne bayanin da kai ya bani sha'awa sha'awar da yi kana kuna da sha'awar karantarwa to ku karantar ainihin da ilimi tun daga ƙasa ku yi sama da yara ku dauko littafin fiqi ku karantar da su ku dauko hadisi ku karantar da su ku dauko alqur'ani ku karantar da su ku dauko sira ku karantar da su ku dauko tauhidi ku karantar da su ku dauko larabci ku karantar da su duk waɗannan abubuwa da suke bukata na tarbiyya Allah ya ba ku nasara kuma ku yi dan girman Allah in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum wallahi Allah zai taimake ku saboda haka ni anan zan ce zan mika wa shugaba ya yi jawabi in ba sauran magana sai mu magana walima insha Allah za mu tattauna 24 ga wata kenan eh kuma in Allah ya da ba za mu zamu turo amma kun yi magana muhadara tunda saboda yanayin kasa ba za a ce wa azi ba ita sa abin nan ko za a yi muhadara za ku sa akwai primary ne za a yi ko kula da hall kan goyi haka inda nan ne za a yi abin nan insha Allah saboda dai zama ba tare da mutane abin ya zama to tunda yanayin da ake ciki to ya masha Allah to to akan me za a yi za a yi muhadara aure da zai ko to kuma muhajara a wannan mawdu'i kuke so ai ai ba kike da ai dama muka ba ku dama muka ba ku karka da mu me da mur ku me kuke so ai muhajara akai wa alaikum salam ni na ga mu a dauki tema kon addini to ta dauke makon addini kuma hada da masail na aure ko ya ko tunda aure ne dalili ko idan an zo sai kuma ai magana akan yadda za ta miki addinin mutum to insha Allah za mu shawara kuma za mu sami wanda zai samu zuwa in Allah ya zama shawara masu zuwa amma ina jin majalisa min yadda za a je ai muhadara ne ko sai so Allah ya da za mu yi kokari za mu dinga waya zan baka lambar insha Allah kuma akwai bukatar da Allah zan muku tambaya waye malamin ku a cikin ku waye malamin ku kawai malamin saboda Allah ya tambaye ku waye malamin ku sai ne shugaban malamin Allahu akbar kunji to waye kuma me kazar wajen gudanarwa ina zuwa yanzu idan malam baya nan waye ke karantar da ku malam umar kai malam umar to kai ya kamata ka taimaka mishi masha Allah wannan malam ne fa a wani shirin eh shi ne dungurungun ya da mun yi wani gudanarwa masha Allah kun gane ko to za ku je ku zabi sakataren kuma za ka tebi mate makanka guda biyu ka gane ko sauran gurare waye dan agajin ku wanda yake kwaran zai wanda shine dama dan agajin ku babba kashi da raka na ba ka dama ka ga kana bismillah alhamdulillah yake ne girman shi a wannan zamanin na jaha ta ya umarci sanata bisani da na dawo ka ga gamna alhamdulillah madrasa aikin agaji ne sunan ka Ibrahim Umar to madrasa aikin agaji ta jihar Kano da suna Allah ta mika ma kabalo kaddan nan a matsayin shugaban aikin agaji na wannan lokacin Allahu akbar dukkan
original leader na wannan local government na Kabuku. Alhamdulillah muna kira gare ka na shugaban divisional leader aiki yazo ta waya wanda yake matsalar aikin agaji matsala ce mai sauki tana da zafi tana da wahala amma da ta yi wahala ta rere ka ce ke don Allah shi ne kuma sannan kuma wannan yin kwanka za ka tsara shi domin me da yake fi sabilillahi zan ɗanyi wani jawabi kafin malam ya ƙare jawabin da zan yi musu saboda kafin majalisar malamai ta je wurin ko kuma a tura malami yin majalisar aikin agaji na ƙudurta insha Allah satin nan zuwa da yin sati mai zuwa za mu je kafin a ce domin mu je mu kai garin kuma mu rage yanayin abubuwa suke kamar mu da abin da ke kwanciya da yake malam ya mika min wannan takarda a wannan afirfaya to ka je da sunan Allah majalisar aikin agaji ta baka jagoranci idan muka zo za mu ga sauran agajin in ya ci ai muku training mun ga training sun ku yadda yake za mu duba in mun ga cewa jaha za su tura muku in za su tura muku training a kodi roshi za mu dai duba amma da sunan Allah za mu shigo sai matsala ta biyu akar maka lawo shawarar da ke ba wannan matasa masu albarka da suka kawo maka dindin ziyara da albarka wanda yake ita wannan kulmu baya ta wannan kungiya ta mu mai albarka to abin da nake ba wannan madarasa shawa shine wannan madarasa ta da suka sa ubayi ne kaga to su mai da ita haka nan ubayi ibn kab shine da tafizul alqur'ani li jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna hidukata jos saluta akan people su saboda me garu ba tsohon gari bane tsohon gari ne kuma akwai izala duk dan izala yanzu ba suna rigima cewa kaza kaza ba to yau ku kamar da bakantar ku hidukata jos wanda suke rigima da kuma su koma gidi sai kando wasu sun kun dauko aiki ina fata ku fahimce ni ko to saboda haka nan ayi kokari a canza wannan suna ku sa hidukata jos in Allah ya raba kuma ga wanda zai samu da kuwa ina fata ku fahimce ni ko to Allah ka taimake mu Allah ka ba mu nasara in Allah ya da zamu nemi izini ga shugaban majalisar malamai cikin satin nan dai za majalisar agaji za ta shigo to assalamu alaikum to maganar makarantu shi darakta saboda gaggawar sa ga alkhairi yau ya faɗi wannan mun ga wannan dama abin da muka so shine majalisar malamai ka san yau mutum ya zo shi zai tafiya da kai to sai ka koya masa yadda kake tafiya ko kuwa domin in kiɗa ya canza sai ruwa ta canza ko to saboda haka mun ga wannan amma ba mu magana saboda ka san komai a hankali yake saboda haka ga shi sakataren majalisar malamai ko mana akan tsari na kungiya zai nuna muku abin da ya kamata ba na mantawa malam Usman da yawa shi ne ke tafiya ya mutane register wannan kuma kungiya wannan maljaba wannan grading din ku zai zo ya ga shi makarantar ku a wannan matsayi ya kamata za ta zama muassisa ce za ta zama maljaba ce za ta zama abin nan mutawassita ce za ta zama kaza ne za grading ne kuma kungiya ta yi affiliating da ABU Zaria ko kuka bin manhaja za ku dan jarabawa to kungiya za ta zo za a zo a yi muku jaraba kuma ABU Zaria su za su yi maki su suke bada maki shi kansa Kabir Gwala ai malja'u sunna ita izala ta gwani malam Hamza shi ya bashi ta kai ko da ita ya zo ya dan yi karatun har ya zo bayan zai dan abin ya kasa tun da bai degree ba amma yanzu ana ce miki doctor to amma fa ba shi da degree ko na dan kaga ga akwai matsala ko to ku in kuka bin manhaja akwai yanzu a cikin wanda suka yi iza suka bi wannan HIS ta izara akwai fa professor sai ku kun sani akwai masu masters akwai masu kaza saboda kungiyar izala ba ta dauka karantarwa farin kawai tana yi bane da syllabus ne bisa manhaja take karantarwa yau saboda haka Allah ya dau yadda za a samu lokaci sai a je a nuna musu yadda za su bude
mu ma in kuka zo za ku iya samu rauni yanzu mu kanmu yadda kuke nan kila ku riga wasu local government din da suke tare da mu ga su gina dan masu himma su suke farayewa ko to idan zai yi wa ku zo ku ga kun bude manjahu yanzu wannan bawan Allah kun gan shi ko kun gan shi zuwan sa Kano ara makarantu da ya da karantarwa area sa wallahi ba abin da zamu ce sai dai mu ci Allah saka mu da alkai Allah ya sa mu cika da imani amin bawo Allah nan matsalar shi daya ko shi ya kula da shi amma komai ya ci Allah ya tsare mu eh to ya shi gaban kungiya ina jin ba sa ko da yake ba sani ba da wannan sakatare zai magana da shi gaban kungiya ne sai shi gaban matasa ko sai ma mun yi karban lafiya tsarin kungiya kuna da kuma jinsa ba iya wannan kadai ba ce kaya ku kai ma kana so ka hawo wani matashi kaza da shi ne gaban matasa kai bayani mai ko ko kuna ganin za a ce malamai agaji Da kai da zan yi zaman da ta sai ke yin bayani da tinyan su san da hausa. Roƙon da nake yi shine tun ka dora min wannan aiki na inje in ga yadda makarantun sa suke gudana. Tun da daraktan aka ji ya ce cikin wannan satin za su tafi. To shine nake so ka bani dama in bi su mu tafi tare. Madam insha Allah idan naje sai in duduba sai mu dawo tare. Gaskiya yayi. Da fatan Allah ya saka. Alhamdulillah. To yanzu shugaba zai bayani. Ban sani ba ko shi ma shugaban zai tura wani ya nuna musu yadda gudanarwa take ban sani ba kila dai a bayanin sun sai bayani ga yadda ta koyi na fara kujini assalamu alaikum ni abin da nake so ga ku na farinci ne duk wanda kuka ga yana karya to abin tsoro ne kun ga mu nan wallahi ka gandoje hawo mulki mu muka taimaka wa kungiyar mu a kungiyar ce muka karbo umarni muka zo muka taimaka wa gandoje muka rubuta a duce cewa kungiyar izala ta jihar Kano za ta taimaka wa gandoje da yake zabe duk wanda ya rubuta abu a rubuce kaga baya tsoron muka rubuta muka kai wa gwamnati a yanzu mu kadai ne bangaren su Pakistan ba su iya rubuta mata komai ba sai bayan da suka ci zabe suka koma wajen su kuma suke kokarin su kariya akan mu kuma har suke nuna cewa su ne ɗan izala har aka ba su makaman da ya kamata a ba mu amma ba mu taɓa zuwa mun yi tawaye da kudu kun ji daya masallacin na dorawar sallah a rubuce wanda ya gina masallaci ya rubuta ya kirawo ƴaƴansa cewa ya ba wa kungiyar jama'atul izalatul bid'a wa iqamatus sunna mai headquarter a Jos wannan masallacin amma a yau Pakistan yana kalubalantar mu akan masallacin da aka ba mu kun ji biyu saboda haka na bacin nan mu muka sai filin masallaci muka zo muka gina amma suka zo suka so mata da kura suna sallah a cikin masallacin mu muka kula muka kyale su wannan juma'a sai watan juma'a ta gaba mu bi kafin ayi hukunci saboda mu muna jira shari'a ta fitar da hukunci tun da takaddun mu da komai na mallaka yana hannun mu
inda wayansu ne wallahi ba su kisa su shigo masallacin ba inda su ne kuma inda su ne mu ba mu kisa mu shigo masallacin su ba wai ba su ba ma shi abu ba ma kuma mu dama ba mu da wannan niyya abu anan ba mu shigo ta kame abin da ba ma namu mu ba taka bane mai da dan wani naka mu a kungiyance ba ma jin koda mu kafa filin mu mu sai filin mu mu gina masallaci ba ma runto ba ma sata gurin ibada to kun ga irin wannan tafiya da kuka shigo za ku ga wajen sabuwa abin ban mamaki ka ga mu nan inda kuka san yan agaji na da a cikin duhu za a ce dan agaji ya biya kai ko taimako gudunwa ba wanda zaka samu ya dauki naira daya daga cikin hular da ya kwabi ya sa aljimusa dan agaji kenan ina ga shugaban sa an riga an koya mutane gaskiya da riko amana to amma ko ina suka ce sai sun faɗi kalmomi na ƙarya game da mu ba mu tabbata buɗe bakin mu mun yi musu ƙarya ko da wuta in kayan mu namu ne za mu fada ko a gaban wani kuma ko a wa'azin mu ba ma ƙarya ko a aqidan mu mun gaya wa duniya ta sani cewa aqidan mu ba mu yadda an rufe masallatai ba kuma ba ma yi da wasa ko da munafici kuma da suke cewa ahalin zikirin addini game da coronavirus ba likita ba in ka tambayi likita tsakaninsa da Allah ya taba ganin coronavirus har ya zama likita bai taba ganin ta ba wayansu ba su san ta aiki ne nawa na laboratory scientist duk wanda suke zuwa suke magana nan babu wani laboratory scientist a cikin su amma da mutane mahukata sun je hatta shimfiɗar da take cikin harami sun je sun ce coronavirus ta kamata an ɗiba an kone an kone ƙura'a ne saboda corona ta kama su waye zai zauna yana tafiya da irin waɗannan mutanen da turawa suke halakawa sai an je sun kifar da ku sannan a dawo yanzu a tsakiyar corona kun sun zo kuma suna sallar juma'a ai ya kamata su yi wa gwamnati kawai su ce ba za su yi sallar juma'a ba in dai da gaske suke tunda sun ce kar a yi kuma ba corona aka daina ba asali ma ta ƙaru a gurare da dama mu kuwa da muka bi tsakaninmu da Allah Allah ya yi mana su to ku sani a wannan lokacin ba a yaudara ubangiji duk wanda zai yi addini don Allah je duk wanda yake tsoron wani gwamna ba za ka gaya masa gaskiya ba sai ka yi masa ƙarya ka nuna masa waɗannan mutanen ba tare da kai suke ba kuma ƙarya kake wai don a baka wani abin duniya an ɗauki muƙami an baka tunda muke tare da gwamna ba mu taɓa zuwa mun roƙe shi muƙami ba kuma mun zaɓe shi ne saboda Allah kuma mu ce mana wani abu sakamakon zaɓensa ba in ka ji mujojin gwamna to addini za a yi wa aiki amma ba aljihunmu ba kuma mu taɓa zuwa mun ce ba mu muƙami ba saboda karan kanmu in shi ya ga dama ya duba tsoron Allah mu ya ba mu falillahi alhamdu in bai gani ba falillahi alhamdu muna nan Allah ya zai kashe mu to ku tsaya daram kar ku ji tsoron kowa ba abin da wani zai muku kuma ba wai samu bane ba wai muƙami bane a'a Allah ya san waɗanda suke tare da shi saboda haka muna nan muna muku farin ciki na ganewa da gaskiya kuma ba ma faɗa da kowa kuma in wani ya ce zai fita kofa abuta take ai la ikraha bil din ba wanda ake tilastawa a kan addini in mutum ya ji ya gamsu zai yi ya yi in ba zai yi ba ga hanya ya fita
ba kowa ana tunatar da shi ne in ya fahimta abin da ya fahimta yayi aiki da shi amma ba ana tunatar da mutum bane dan a yaudare shi babu zancen yaudara duk da kuka zo nan za ku ga in wahala za mu sha tare da ku za mu sha in daɗi za mu ji tare da ku za mu ji ba wanda za a ba wani abu na tafiya kungiya ya koma ya zuba a jihunsa saboda haka za ku ga an zo kamar da abin nan wallahi Allah ne ya taimake ku saboda Allah ya gani yau annabi ka aka gaya masa tunatarwa ce ta sa shari'a tana gawa da Allah sai wanda Allah ya shirya kar ka ga mutum komai ilimin sa da kake gani kowannan fannin karatu yayi ba wannan zaka duba ba imanin sa da Allah bai halicce shi da malaman jami'a nan sun je sun sa sun batta sun yi waye su sun mutana ki professor ne ya ki jin tsoron Allah ya ji tsoron corona kuma corona ta kashe shi kuma ba masallaci suke zuwa ba asali ma yawanci su da suka zo suka yaƙe mu suka sa aka kulle masallaci ga sarakuna nan akwai wanda ya ce diddagaci ko hakimi doyebu da ya kuskure ya buɗe masallacin juma'a a bakin raunansa amma ya riga suka fi yalaka saboda haka shi Allah ba a wasa da shi wanda duk ya ga zai wasa da Allah ya gwada ke kuma muna ƙarawa shi shugaban malamai na jihar Kano muna maka farin ciki da samun abokan tafiya in Allah ya za mu baka haɗin kai wajen tafiya da waɗannan mutane su kuma ni zaɓin da kai min yayi mini ya je ya zaɓo sauran abokan aikinsa bari da ta to salamu alaikum dan wani ya wani abu da yake so a fahimta shine kun ga ku a garin Garo kuke kuma an zabi shugaban malamai to ba na Garo bane ba na Kabalo kan gama tunda ku kadai ne muke da su haka ne ko saboda haka shugaban gudanarwa ma na Kabo lokal gama shugaban agaji na Kabo lokal gama ko da Allah zai fito da kowa ku ne shugabanni to wannan shi ne saboda haka Allah ya taimake ku Allah ubangiji ya ba ku yin adalci Allah ya ba ku tsayawa akan gaskiya kuma ku je ku yi dan Allah kuma ba abin da ya haɗa mu da ku sai musulunci ba komai in banda Islam in ku ga mun yi kuskure Allah ku nuna mana idan mun ga kun yi kuskure mu nuna muku amma ku tsare tauhidi ku tsare tauhidi shine babban al'amari ku tsare tauhidi ku tsare alwala wal bara ku san waye dan uwan ku na addini waye wanda zaka baranta da shi wanda ya shirka da Allah ka baranta da shi ibada ba ta ka bace kai da shi komai sai dai mu'amala ta duniya wannan shi ne innamal mu'minuna ikhwa mu'mine kadai sune yan uwan juna Allah ya taimake ku Allah ya karfafa ku ina fatan akwai makaranta har ta matan aure ma ko buɗe da malam zai zo insha Allah to kuma kun san yanzu lokaci yayi in aka ce shugaban malamai shugaban gudanarwa shugaban agaji to kungiyar kuma ta dada kuso da wani abu saboda muhimmancin matasa to akwai kuma kwamitin matasa ko kowace jiha tana da shugabanta na ƙasa ma akwai shugaba na kanakanan hukumomi akwai shugaban na rassa akwai saboda haka shi ma shugaban matasa na jihar Kano ta fadar mukuya sai kai ga bayani domin in ma a ciki za ka hango ni ko kuma kuna da matashi wanda zai zama shugaban matasa na karamin hukumar kuna iya ba shawara ko shi ya hango ya ce wani alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in bayaka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh minti biyun da mallan ya sai in yi magana insha Allah wajen ketare ba ko da an ga na wuce sai a dan tabani abu na farko ina taya mu farin ciki sosai na tsinci kaina cikin murna da farin ciki na ƙarin samun abokan aiki tunda na samu labari bayan sallah asuba na zuwan ku
to daga wannan lokacin har yanzu ina cikin murna da farin ciki na wannan ƙarin samun abokan aiki da muka Allah madaukakin sarki ya sanya alkhairi amin Allah madaukakin sarki ya dora mu akan daidai amin abu na biyu dukkanin wani da ake kiransa da masani ko kwararre ko ahlu zikri to idan ya saba wa sunnan manzon Allah ba mu ruwan guda babu wani kwararre masanin tattalin arziki irin manzon Allah babu wani kwararre masanin ilimin lafiya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kowace fuska na rayuwa to manzon Allah ya kai kololuwa wajen ilimi a wannan fuska din to haka abin da ya karantar da mu ya wadatar da mu idan muka tsaya za mu samu cin nasara abu na uku akwai committee na matasa ba kamar yadda aka kira majalisar malamai majalisar agaji majalisar gudanarwa to ita committee da take karkashin gudanarwar majalisar malamai akwai na ƙasa akwai na jiha akwai kuma na ƙaramar hukuma har dai zuwa rassa wannan committee na matasa tana gudanar da ayyuka ne don ci gaban addini a gurare da dama musamman guraren da su majalisar malamai din ba su samu isa gurin ba kasancewar watakila ayyuka da ya musu yawa ko kuma yanayi na abin da ya shafi shekarunsu to sai su tura wakilci na kwamitin matasa su kwamitin matasa ba sa gudanar da komi sai karkashin wato umarni da izini na majalisar malamai saboda su ne shugabanni saboda haka a ƙaramar hukuma ta Kabuko ko muna da bukata na kwamitin wa'azi na matasa kuma tunda malam ya bada zaɓi ne to zaɓin da zan ɗauka shine zan ɗora nauyin a wuyan shi shugaban majalisar malamai da ƙasa idan ku koma a nitse sai a duba nan mana matashi zakakuri mai aƙida da mataimakinsa da sakatare da kuma sauran tsare-tsaren sun kai mataki wajen 10 ko 20 da wani abu daga baya insha Allah ta'ala za mu ba ku shi to idan aka zaɓi wannan sai a ba mu suna ko ta hanyar waya ne wanda idan Allah madaukakin sarki ya kaddara za su zo kuma sun bani dama to sai mu taho tare da su shi shugaban agaji da kuma sakataren majalisar malamai sai mu taho tare insha Allah ta'ala idan muka zo kuma tare da namu kundin tsare-tsaren bayan sun gama kuma sai mu nuna muku tsare-tsaren da yake kan wato committee na wa'azin matasa musamman akwai abubuwa da dama da muke lura da su wajen aiki na taimakon kai da kai wajen tsara muhadarori wajen lura da illolin da suke faruwa cikin al'umma illa na fyaɗe illa na zina illa na maɗugo yaya za a yi a wayar wa al'umma musamman matasa kansu su ne sun ci wannan abu illa na shaye-shaye babu kyau me ke kai matasa gidan yari in ka je su suka fi yawa a gurin me ke kai su sai mu shiga musu wa'azi in kuma suka fito to ina ya kamata su ci muna ba da gudunmawa da taimako wajen har nema musu aiki gwargwadon abinda Allah madaukakin sarki ya kaddara za mu yi ire-iren waɗannan suna cikin aikace-aikace kaɗan da wannan kwamiti na matasa yake yi a kowane guri birni da ƙauye wanda kuma insha Allah ta'ala za mu ci gaba tare da ku a daidai nan zan tsaya la'akari da yanayi na lokaci abinda muka faɗi zama daidai Allah ba mu ladansa wannan muka yi kuskure kuma muna fatan Allah ya kula shi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to malamin kami saboda yanayin tafiya da duke mana da addu'a amma in mun dan guntun bayani ne kai kadan da Allah saboda akwai to alhamdulillah ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum alhamdulillah shugaban majalisar malamai ta jihar Kano muna ƙara ta murna da farin ciki kuma nima gaskiya farin ciki na ba zai misaltu ba kuma abin sha'awa abin birge haka makan Allah dukkanin su sai na ga matasa ne yan uwana koda na ya dai koda akwai wani girme ne bai fi shekara ɗaya ba
alhamdulillah wallahi naji dadi sannan kuma sun fito ta bangaren zonal din mu na gurzo idan zan wuce getso inda hali na samu gurin dan zagawa in kai sa da yan kai mi har getso getso garin baba na ne yanzu akwai kanin baba na guda biyu suna nan da ransu nan layin gidan Hajila Ahmed getso nan gidan mu yake kuma ainihin Laraba nan in kaje duk gurin wannan ina kullun ciki kwarai da gaske malam area ta mu akwai mun da nodi kaga dai banda yan kutaman nan babu da kowa to wannan abban ciki ne da wannan bayin Allah wallahi bi tunda ka ga mu sai na ji kamar in taso ba zo mun to Allah ya saka da arkai da ubangiji Allah ya muku jagora wannan aqida ta tauhidi wallahi mu rike ta kar mu wasa da ita aje a karantar da mutane tauhidi kamar yadda malam ya karantar da su duk ibadar da zaka yi in babu tauhidi kawai wuta barbar innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi jannata wa ma'awahu nar sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ya Allah muna roƙonka wa'annan shugabanni namu na jaha Allah kai musu jagora Allah ka tsaye da digadigan su akan gaskiya mu da muke tare da su Allah ka sa mu taimaka musu cikin isar da gaskiya Allah ka raba mu da yaudara Allah ka raba mu da ƙarya Allah muna roƙonka ka raba mu da munafurci ya Allah muna roƙonka babban jagoran mu a ƙasa Sheikh Muhammad Sani ya jinkira Allah ka kare shi Allah ka taimake shi da dukkanin mataimakansa a Sheikh Muhammad sa Ismaila Idris da Allah ya karɓi rayuwarsa da babban malamin sa da dukkanin malamin mu Allah ka gafarta musu Allah ka rahamta musu wannan shugaban malamai na kabo da shugaban kuriya da shugaban agaji muna addu'a ubangiji Allah ya jagora Allah madaukakin sarki ya taimake ku hadin kai na kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam allahumma izzil islam wal muslimin wa azil ash-shirk wal mushrikeen wa damir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin